shugabawa za ya kai Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Ya Rabbi Rahmani ya Jabbaru huwa Kaliki, komi ka kai yake kagawar ta arraziki. Cikin halittun ka kai kirabawa mai arziki, roƙo nake arziki ka bani ban Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Tsira salatukan nan da kake ta yi za ka yi, gurin bashirin naziru ubangida za ka yi. Salatuka rabbi ƙara dadin isa za ka yi wa Mahmudu ɗaha Rasulu bai Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Alifi sahabbai na annabi garkuwa sai da ku, Umar Abubakar har Usmanu alhar da ku, kun nuna kishi da so ga Rasulu san baya ku. Imam Hassan har Usainu ku kai ni gun Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Ba za da manta da ku badiya a gun Fadima, su shehu Tijjani har ciyayin mai Fadima. Sannan ku kaulai ya shehu hadimin Fadima, ya shehu in ya siga ni gaban ka ya barhama. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Sahihiyar gaisuwa zangun ka ya shehina, shehu Shu'aibu har da khalifa na gidanka na. Malamin mu Ali ala ya ji kanka maulayana, roƙo nake Rabbi ya saka cikin gidan Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Malaman da ke tarbiya a gare mu na gaida ku, Abbas masoyi ga Fadima Dayyabu na gaida ku, Yakubu Musa na Fadima Mustapha har da ku, sai Sayyidi Yahaya mai daban-daban na Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Salamu ala sayyida, salamu ala sajida, da sallama shahida gare ki ya Muhammada. Labbaiki ya mu'azzama, labbaiki ya mukarrama, labbaiki ya ummama, labbaiki ya malama, labbaiki ya dahira, labbaiki na zakira, labbaiki ya kausara. Sanninki mashahuriya, sanninki madaniya, sanninki ma'asumiya, yar shugaban al'umma. Labbaiki ya Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Ya ga Mahmudu wadda ba a yi tamkarta ba, jidin jiki gun Rasulu Habibu mai martaba. Da an ce da an kuri dukanin martaba, labbaiki yana na gane a kara mini azama. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Ashe Fadima tana gidan shugaba, cikin gidan naku ban ga abin da ya kai ki ba, kuma ta Rasulu sun san duka busu kai ki ba. Da an kira na dukkanin su za su sallama. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Da ka ci girma da kyan nasaba ka ce radiya, girma ta ɗauka na annabi shugaban anbiya. Nasabar ta nasabar ma'aiki zara mashahuriya, jini da ruhi ga annabi shugaban al'umma. A cikin gidan shugabawa
zarci masu fadar ki mashahuriya, kin zarci Maryam da Balki har da ma Asiya. Mulki na Balki su ma ni'imar ki ce atiya, ya nura tun nura insiya da na mu'azzama. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Kudi na maliya kike mai shafi duka damuwa, ya zahara mafuka masira mai sai ta duka rayuwa. Yar nurin anwari na tana da kyan tsayuwa, zaman ta tashin ta ai Mahamudu ce Fadima. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Jama'a mu gane uwar shurafa'u ita ce uwa, uwa a bayan uwa Zahra'u ce garkuwa. Tabbas mahaifinta ya yi kiranta matsayin uwa, a cikin gidan nasa ya yi ta kiranta ummar sama. A cikin gidan shugabawa za ya kai Fadima. Zahra'u 'yar shugaba, abanki ba a kai shi ba, ummarki ba a kai ta ba, 'ya'yanki ba a kai su ba, angonki ba a kai shi ba, ke kanki ba a kai ki ba. Madarinki daban yake, matsayinki daban yake, nasabarki daban take, rahamar daga ke take, ni'imar daga ke take. Ku kira ta da Kausara, ta gagari jauhara, sarkin daga ke yake, aljanna rabo kike, ceton da dai kike, yarda habu da muke, dan annabi so muke, ki haske mu haskaka, mu ta yi muku baituka, fadar ku buɗa muke,